A nan kuma mujallar fim ta ruwaito cewa wata kotu a birnin Kano a yau ta yanke wa jaruma kuma furodusa fina-finan Hausa Sadiya Haruna hukuncin komawa Islamiyya. Sadiya Haruna dai ta shahara wajen sayar da kayan ƙarin ni'ima da na ƙarin maza ta hanyar social media, kuma tsarin yin tallarta yana ba wasu mutanen mamaki ko haushi, wanda hakan ne ya sa jami'an hukumar Hisba suka kama ta a ranar Juma'a da ta gabata. Hukumar ta damƙa ta ga hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Sun kuma 'yan sanda suka kama ta a kotun shari'ar musulunci da ke hukumar Hisba ta jihar Kano bisa zargin yaɗa hotunan batsa a kafafen sada zumunta da sunan sana'a. 'Yan sanda sun gurfanar da kyakkyawar jarumar ne a gaban mai shari'a Ali Jibrin Ɗanzaki, wanda ya kuma bayan an gabatar da hujjoji da bayanai sai ya yanke mata hukuncin sanya ta a makarantar Islamiyya mai suna Darul Hadith har tsawon wata 7. Ɗaya daga cikin sharuɗan da alƙalin ya yanke mata shine za ta riƙa zuwa makarantar tare da rakiyar jami'an hukumar Hisba. Haka kuma ya bayyana cewa a duk sa'ilin da ta je makarantar za ta riƙa sa hannu a wani littafi shaidar cewa ta je makarantar.